Assalamu alaikum, ina yara 'yan primary school zuwa JSS1, ku matso kusa ku saurari taƙaitaccen bayani akan factors. A cikin lissafi idan aka ce factors, abinda ake nufi shine factors are numbers that can divide another number exactly without remainder. Wato factors wasu nambobi ne da ke iya raba wata namba daidai ba tare da an samu raguwa ba. Yanzu ga wani misali nan ƙasa kamar haka: what are the factors of 20? What are the factors of 20? Wato waɗanne irin nambobi ne factors na 20? Kenan waɗanne nambobi ne za mu iya samowa waɗanda ke iya raba 20 daidai ba tare da an samu raguwa ba. To idan muna so mu samu factors na namba, kowace irin namba za mu samu nambobi guda biyu sai mu yi multiplying ɗinsu. Idan suka ba mu wannan namba ɗin, wato waɗannan nambobin su ne factors na wannan namba. Kamar yanzu 20, sai mu ce 1 times 20 is equals to 20. Kenan 20 da 1 factors ne na 20. 2 times 10 is equals to 20. Kenan 2 and 10 su ma factors ne na 20. Haka ma 4 times 5 is equals to 20. Kenan 4 da 5 su ma factors ne na 20. A taƙaice dai 1, 2, 4, 5, 10 da 20 ita kanta su ne factors na 20. Wato suna iya raba 20 daidai ba tare da an samu wani abu ya rage ba, wato remainder.